ya fito ranka baka fara wankin nan ba ka san ba mutunci gare shi ba bare gwara wani da take yi a cikin kutumar wanka rayuwa wata abu ce mai matukar amfani sai dai kalubalen da ke cikinta shine hadarin ta ya ake gina ta da kyau. Sun shiga damuwa matsananciya, sun shiga halin kaka na kayi, sun rasa abin da za su ci, shin ina za su zauna, shin ina ne makwancin su. Rayuwar marayu ya hana su sakat, ya shiga rayuwarsu, ya addabe su yayin da yake ɗaukar su kamar bayi. Rayuwar marayu. Mun ka zo tamkar gidanku ne, ka ɗauke ni tamkar mahaifinka. Shin wani kalar soya take mai, shi wani kalar so yake yi mata. Rayuwar marayu. Ni dai akwai shawara nake baka, ya kamata a ce mu canza halayenmu, mu san me muke yi, dole sai mun gyara sannan kasar mu za ta gyaru. wallahi ka canza hali wallahi ka canza hali. Shaye-shaye na da matukar illa ga lafiyar dan adam, amma su ba sa lura da haka. Rayuwar marayu. Mashirgin wannan shirin Ismail Magajin Emshar, daukar nauyi Riyal Yusuf tare da Mu'azzam Salfi, ba da umarni Sadiq Master. Kai me kake anan? Kai almajirin wace makaranta ne? wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Rayuwar Marayu TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da tsarar mun dora yana nan tafe.